Assalamu alaikum warahmatullah. Masu bibiyata a daidai wannan lokacin barka. Mutane na Nijar da kuma Chadi da Cameroon da sauransu can, da 'yan Libya da 'yan Algeria, duk ma faɗin duniya, mutane na TikTok da dai WhatsApp da dai sauran 'yan uwa wajen karatu da wane ne. Dukan ku ina yi muku fatan alkhairi, kuma alkhairin Allah ya isar muku a koda yaushe. So kamar yadda na ɗauka wa rayuwata cewa a koda yaushe sai na koyo sabon abu a cikin rayuwata domin ganin cewa na ɗan samu sauyi a cikin rayuwata. So insha Allahu wannan shine karo na farko daga yau na fara, kuma yau na koyi wani sabon abu wanda ya kamata a ce kowane abin da na koya in zo ina faɗa muku domin kuma ku amfana. To a nan ba sai na cika ku da surutu can ba. So gaskiya dai irin wannan abun idan ya kasance ina ɗaurawa a status ko da yaushe, ko kuma ɗan wani yanar gizo da nake da shi, hakan zai kawo mana canji sosai a cikin al'umma da kuma rayuwata gaba ɗaya. So kar na cika ku da surutu again. So abin da na koya a cikin rayuwata yau shine, misali yanzu idan na kalla mutumin da ya kasance yana da gaskiya ko kuma ba shi da gaskiya, zan iya gane shi cikin ƙanƙanin lokaci. Dan na yi bincike sosai, kuma na ɗau kusan awa guda da na ɗau awa ɗaya da minti 43 ina bincike akan wannan, kuma yanzu da yardan Allah babu na riga na ƙware akan hakan. So zan iya gane mutumin da ya kasance yana da gaskiya ta yanayin maganganun shi, ta yanayin fuskan shi, hatta ma ta yanayin idon shi. Idan na gani zan iya ganewa. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu ne wanda na ɗauka a rayuwata. So kuma gashi yau ɗaya daga cikin ilimi da na koya a cikin rayuwata. So wannan na ɗan tsara shi ne a rayuwata ya kasance ko da yaushe zan koyo sabon abu. Ni kuma na yi muku alƙawarin cewa duk wani abun da na koyo a cikin rayuwata zan zo ne domin in baku bayani, domin a ɗan ƙara samun fahimta da kuma sauran waɗansu abubuwa dai can. Tambaya ta anan ita ce, shin ya dace in zo ina faɗa muku waɗansu abubuwa da na koyo a cikin rayuwata, ko in bari ba sai na faɗa ba? Ko in faɗa don saboda waɗansu 'yan uwa su yi amfani da abubuwan da nake koyowa domin samun haske. Saboda haka ina jiran ra'ayin ku yanzu. In ji ra'ayin kowa ya mun magana a comment, shin ya dace in ci gaba da yin hakan ne, ko ba sai na yi ba?